Wai menene ne? Soyayya In ban na baki Jay Sharif on the beat. So wai menene ne? Babban lissafi so ne kin bani, ni ma zan baki. ni ma lissafi na kauna ne, tunda ka bani ni ma zan baka. Soyayya kin san dace ne, ƙaunayya kan ta ƙwarewa ne. Na shirya zan miki ko menene, in kaga an shaƙwa akan so da kyautatawa ne. Kin bani ni ma na baki, ke kika zama na komai na barka barka. Ka saka a nuna na ɗauka a baka, zan rike ka da ƙarfi da karansi da daka. Kai nake ra'ayi kuma na furta a baka, kuma ga ka zuciya soyayya ka rika. Banda fata sai ɗaya kullum na faɗaka, sai zama a gidanka na dawwama na waraka. Na yarda da ke kuma ni ke ɗai na yi ra'ayi. Kulawar da kake mini ita ke sanya na ji sauyin yanayi. Hakan shi ya saka mini bani da buri sai auren ma'ayi. La ilaha illallah, daɗi kashe ni na samu masoyi. Kin ga ko na fahimci matan garin mu yayi na suka yi. Ai kusan musu duka ko ma menene sai dai fa'ayi. Ke fa wasa ne, Ai dama na gane, to gaskiya ne. Allah baby zan cije ka. To mai cece soyayya ni dai na san yarda ce, tunda na ganki ganin farko na ji a raina na dace. Na shirya kuma na niyya na dage na nace, na samu babatun samu haka karyarsa su kwace. Baby na ai da amana, Ban guri nan in zauna, na gode mi soyayya. ka jawo na cikinka. Jay Sharif record.